ke ce ra'ayina a makamin farko. Auta kai ne ra'ayina a makamin farko. Ina gina labari domin ke baki ki sha ko zai daɗi. Hasana wana tafiya ina yi miki taɗi mai daɗi. Baki min ba a kin wuce sa'a ga kyawun gaɗa a lalle kin taka sa'a. Cikin bacci na yi mafarki na sanki, ashe ke ma kina sona, mafarki ya zama gaske auta. Dan adam ajizi kowace raina bidar kara, mai wa'azi nasiha yake ko a ina kaji saurara. Shi dan adam